to yanzu ashe ni ba irin mutane bane, to bara in yi kaffa yardar da annabi da ni ta dinga karuwa, kada ya zama tarahu, kada ya zama yardar ta ma rushe daga alkhairi kuma in dawo halaka. To amma zaka ga mutane yawanci burinsu su yi salati dan su faɗa su ce suna salati, to in kai haka babu kai a tafiya. Burinsu su yi duk abin da za su yi wanda ya shafi hidima ga annabi Muhammadu don su zo su gaya wa mutane, to wanda ka gaya wa me zai ma? Ba abin da zai ma, ba abin da zai ma. Yarda, kana so ka sami yarda ne ta gurin annabi Muhammadu, shi ne zai yarda da kai, shi yake da abin da zai ma, amma kai ba ka da abin da za ka yi ma. Sannan wanda ka gaya wa shi ma bai da abin da zai wa kansa, ballantana kai da ya gaya ma. Da haka yan uwa, ba a soyayyar annabi dan talla, ba a yin soyayya annabi dan talla. Duk wanda yake ya tsinci kansa, Allah ya masa babban arziki, Allah ya masa baiwa, yana son annabi, to ya kame bakinsa. In mutane kake so ka burge, za ka burge su sai ranar alkiyama idan annabi ya zauna a inuwa al'arshi, masoyansa sun zauna, to a ganka a gaban annabi Muhammad. To ranar kan kowa zai gane ashe kai ba irinsu bane, ashe soyayyar da kake wa annabi ta fita su. A gurin aikinmu akwai wani mutum kamar shekara 2 ko 3 muna tare da shi, ko 5 ma, tunda na tar da shi a gurin aikin. Sau da yawa sai ya zo ya ce da ni shi wani abu yana damunsa, yana jin yana saƙo, amma dai abin yana cinsa a ransa, zai gaya mun. Na ce to ba kuma ya gaya mun. Sai ya ce shi fa wallahi tausayin annabi Muhammad yake, shi kullum zai ta jin wannan, sai ya ta kuka yana jin tausayin annabi Muhammad. Sai na ce da shi wannan tausayin nasa da kake ji alamar kana son sa ne. Na ce masa abin da yasa na ce alamar kana son sa ne, ka je ka tambayi masoya na duniya gaba ɗaya, ciki har da mahaifiyarka. Babban alamar so ita ce tausayi. Ba zai taɓa yiwuwa ka ji tausayin wanda ba ka so. In ka ji tausayin babanka, so ne yasa. In ka ji tausayin babanka, so ne yasa. In uwa ta ji tausayin ɗanta, so ne yasa. Idan mata ta ji tausayin mijinta, so ne yasa. Sai na ce mar kai me isa kake tausayin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, alhalin shi kuma duniya da lahira ba abin tausayi bane. Sai ya ce shi abin da yake damunsa sai ya ga aikin da aka dora wa annabi Muhammad ya masa yawa a kanmu, shi sa yake jin tausayinsa. Na ce kamar me fa? Ya ce to yanzu dai ka duba ka ga Allah ya ce tun zamanin sahabbai in dai annabi Muhammad yana cikinmu Allah ba zai halakar da mu, kuma duk wanda ya zunubi zai je ya ga annabi Muhammad ya neman masa gafara, shikenan Allah ya. Haka ya rayu, dukkanin wani bala'i da musibar da muka ɗauko shi yake ɗauke mana. Ya ce wannan ba ta sa shi ya huta ba, sai ga shi hadisi ya tabbata sahabbansa musamman na Aisha da Sayyidina Ali suka tabbatar kalmominsa na ƙarshe ummati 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 yake cewa. Shi wannan wanda muke magana da shi a gurin aiki ya ce to ya ji tausayin annabi Muhammad a nan saboda soyayyar da yake mana. Ya ce to wai fa ba an gama ba kenan, sai ya yi tunani ya ga kuma wai za a busa alkiyama, za a tashi alkiyama, kuma wai an tashi annabawa za su yi cako-cako, mala'iku sun yi cako-cako, mu ma mun yi cako-cako, wa ake jira? Ya ce wai nan ma dai annabi Muhammad ake jira. Kuma in aka je ba zai ce na gaji ba, sai ya ce dama rana ta ce, dama aiki na ne ba wanda zai iya. Ya ce zai tashi tafi gurin Allah, ya suka yi da Allah ba wanda ya sani, shi dai Allah zai ba shi ceto. Ya ce ya yarda shafa'atul kubra, a zo a je mizani. Shi wannan wanda yake mun magana ya ce to wai nan ma wai annabi ya kamata ya huta kuma ya sallame mu tunda dai za a yi sabi. To nan ma aka zo aka ajiye mizani, sai ya je kusa da mizanin ya tsaya. Duk wanda yake a cikin al'ummarsa, musamman wanda yake daidai da ƙwayar zarra na soyayyarsa, sai annabi ya zo ya tsaya. Idan daidai da ƙwayar zarra zunubin ka yafi kyakkyawan aikin ka yawa, sai annabi ya ce wannan ɗaya ne daga cikin al'ummata, ko kuma wannan masoyina ne, sai mala'ikun da suke auna ma'auni umarni ya ce ku cika masa. Shikenan sai a cika ma. Wannan wanda yake ban labari a wurin aikinmu ya ce to a nan ma duk halitta musamman mu al'ummar annabi Muhammadu yana tsaye a gurin duka sai an auna aikinmu don ya tabbatar kowannen mu ya sha. Ya ce to nan ma sai ya ringa kuka yana tausayin annabi Muhammadu. Ya ce nan ma in an yi a wurin mizani ai shi kenan ya tafiya su aljanna mana ya kyale mu. Ya ce sai ya ga ba zai kyale mu ba, sai kuma ya je bakin siradi da Allah ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Ba kuma wanda ya isa ya shiga aljanna bayan ya bar mizani, sai ya je ya wuce ta kan siradi. Kuma siradin nan silin gashin nan na kanka ya fi shi kauri, kuma kowa yawancin mutane sun zo fadawa suke.
a yayyanke duk yar ake shallakewa, to sai ya zo nan gurin ya tsaya nan kuma ya ringa rabbi sallim sallim rabbi sallim sallim rabbi sallim sallim, duka halitta sai ta wuce musamman al'ummarsa yana tsaya nan gurin, nan ma sai ya ce wai shi annabi Muhammadu bai huta ba, tausayinsa yake ji akan wancan. Sannan kuma in ya gama nan ya je ya tara duka waɗanda suka wuce siradin sun tafi aljanna, ashe wai ba su shiga aljanna ba, kofar tana rufe ana jiran sa, shi sai ya zo sai ya fara shiga shi bai wannan bani labarin. Yana zuwa masallacin nan tayi ma yanzu ya zo, ya ce in aka je nan ma sai a je shi kenan ya kwankwasa, mai gadi shi Ridwan kenan mala'ikan aljanna, ya ce waye yake kwankwasa kofa, ya ce Muhammadu ne, ce to kai aka umarce ni kar in bude kowa sai kai, shi kenan ya bude a shiga. To anan za ka gane matsayin salatin da kake wa annabi Muhammadu, sai ku shiga aljanna kafada da kafada da shi. Ya ce wai bayan kowa yana murna burinsa ya cika ya shiga aljanna, ya ce to ai ya kamata annabi Muhammadu ya huta, mu je mu ta gaishe shi muna kallonsa muna jin daɗi, kawai sai kuma ya miƙe ya ce ai shi bai yadda ba da akwai wasu a cikin wuta al'ummarsa, shi sai an buɗe ma wuta ya shiga sai ya cire al'ummarsa a cikin wuta. Shi mai ban labarin ya ce wa'annan su ne dalilan da suka sa yana kuka, kuma me zai sa annabi Muhammadu da kansa sai ya je ya shiga cikin wuta don ya fito da masoyinsa. Ya ce wallahi wannan abin shi yake sa shi kuka. Na ce masa to duk wannan abubuwan da ka gaya min ni kuma su suka tabbatar min da cewa lallai akwai san annabi Muhammadu a zuciyarka. Ya dinga wannan hira, ya dinga min wannan hira. To amma abin da zai baka sha'awa sai da ta kai shi wannan mutumin kowane lokaci zai zo ya turkake ni da hirar annabi Muhammad, sai da ya zama a gurin aikinmu in dai aka gan mu mun ware ni da shi to an san hirar annabi Muhammad ne. In kuma mutum ya zo gurinmu zai haɗu da ɗayan uku, ko dai mu ci gaba da hirar, ko dai mu yi shiru, ko kuma mu tarwatse mu bashi. Amma sai da kowa ya san lallai in ka gan mu, amma abin da zai burge kai baka sha'awa, shi bai taba ce min ya ga annabi ba har yau, ni ma ban taba ce min na ga annabi ba har yau. Saboda me ganin annabi sirrin mu ne ni da kai, sirrin ka ne, baka da sirrin da ya wuce ka yau a ce yau ka ga annabi Muhammad. To wannan walau la arda hayati bi lahzatin, in ka ji tashin hankali na duniya, ka ji bala'i, anya ko za ka gama lafiya, zuciyarka ta nemi ta buga, sai kai tunanin ka fa taɓa yin mafarki ga annabi. Tunda ku har annabi yadda ka gan shi, to ashe yiwuwar kai masoyinsa ne, to za ka gama lafiya. Duk bala'in nan na kabari ba za ka haɗu da shi. Ai lokacin yayi ne ina kallon